Said, na koyi rayuwa da kai. Na koyi jingina da kai a duk lokacin da nake buƙatar hutu. Amma gashi yanzu ban san ya zan kasance ba. Kar ki damu. Kamar yadda muka saba rayuwa cikin makaranta kullum a tare jere. Babu abin da zai sauya insha Allah. Ta yaya? Dan karamin lokaci. Ina zuwa gida da magana aure ki zan tare iyayena. Wannan ya fi min komai daɗi. Shi zai zama alluran da zai hana ni faɗuwa. Ina son ki Nafisa. Kin shaida kuma duniya ma ta shaida. Nisan ba zan yi wasa na rasa ki ba. Ina zuwa gida kai kaɗai zan jira. Don haka ina jiran ka masoyiya. Can, kika ce kun bar cikin gari kun koma ƙauye. Kada wannan ya zama dalilin rashin zuwanka gobe, domin ba zan iya jura hakan ba. Gobe zan zo insha Allah. Me sunan ƙauyen? Wallahi ban sani ba, amma yanzu zan je gidan kawuna, shi zai kai ni inda suka koma. Shikenan, idan kin je, ki ce ina gaishe da su, kuma ki gaya musu dan sai yana nan zuwa. To, ku je in saki a abun hawa ko? Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Idan babu ke, ba zan iya numfashi ba. Ruhin tausayi